Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki masu sauraron mu da kallon mu a wannan tasha ta So da Yarda Hausa TV channel online. Ne maku fatan alheri kuma ina gaida kowa da kowa. Sannan bayan haka wannan tasha za ta dinga kawo muku abubuwa iri daban-daban bayan fina-finai masu ƙayatarwa da manufa da kuma kyau. Za ta dinga kawo muku labarurruka ƙayatattu na ban mamaki irin tun na da can wanda ba a san su ba. Sannan kuma labarurrukan za su kasance cikin muryoyi daban-daban, ko muryar mata ko muryar maza. Haka za a samu, za a ji su ne za su dinga ba da labarurrukan yadda zai ƙayatar da ku. Ina fatan za a saurare mu kuma za a kalli wannan tasha. Sannan za mu faɗi lokutan da za mu fara sa irin waɗannan labarurruka. Na gode. Sunana Lawan Garba Taura. Assalamu alaikum.